Barka da zuwa Muradin TV. Adam A. Zango, Umar M. Sharif da kuma Ado Gwanja dukkansu suna kiɗa guda ɗaya kuma a lokaci ɗaya a lokacin ɗaukar shirin fim ɗin Lamba wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya ɗauki nauyi. Furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya shaida wa jaruman nasa cewa a gaskiya kun wahalar da ni a lokacin ɗaukar wannan shiri na Lamba. Su dai jaruman ba su taɓa fitowa a cikin shiri guda ɗaya ba, amma furodusan wato Abubakar Bashir Mai Shadda ya haɗa su a karo na farko. Su dai jaruman wato Adam A. Zango, Umar M. Sharif da kuma Ado Gwanja dukkansu suna waƙa, daɗin daɗawa ma bayan shirin fim da suke yi kowannensu yana buga kiɗa. Na sha wahala a hannunku. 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 Na sha wahala kai na ji ka. Na sha wahala a hannunku. Na sha wahala kai na ji ka. Na sha wahala a hannunku. Na sha wahala kai na ji ka. Na sha wahala a hannunku. Na sha wahala kai na ji ka. Muradin TV, ku ci gaba da kasancewa da Muradin TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, sai ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Muradin TV, tashar kowa.